Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan YouTube channel namu na NIMS English Academy. Kuma NIMS English Academy makaranta ce wadda take koyar da harshen Turanci. A yau ma mun zo da wasu expressions waɗanda idan za mu faɗe su da Hausa za mu faɗe su lafiya lau, amma idan za mu faɗe su da Turanci suke ba mu wahala. Don haka kafin mu shiga, abu ne mai muhimmanci ka danna alamar subscribe, domin shi zai bada dama duk sanda muka ɗora sabon karatu za a sanar da kai, kuma hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa matuƙa. Za mu fara da sentence kamar haka. Idan kana so ka ce goge kwantsar da ke idanunka, za ka ce rub the sleep from your eyes. Rub the sleep from your eyes. Idan kana so ka ce muryata ta dashe saboda ina fama da mura, yanda za ka ce shine my voice is hoarse because I have a cold. My voice is hoarse because I have a cold. Idan kana so ka ce igiyar agogona ta fara yin tsatsa, yanda za ka ce shine the strap of my watch is beginning to rust. The strap of my watch is beginning to rust. Igiyar agogon hannuna ta fara yin tsatsa. Yanda za ka ce igiyar jakata ta tsinke shine the strap of my bag is broken. The strap of my bag is broken. Idan an sa ranar biki sai kuma aka dawo da ranar bikin baya. Let's say an sa bikin da a watan May sai aka dawo da shi watan April. Yanda za ka ce shine the wedding has been put forward to April. The wedding has been put forward to April. Wato an dawo da bikin baya zuwa watan April. An dawo da bikin baya zuwa watan April. Kun ga anan an sa kalmar forward. Wasu za su ce kalmar forward ai mun san tana nufin gaba, backward baya. To anan expression din yana nuna an dawo da shi baya ne. Shi yasa a Turanci ba ko da yaushe kawai zaka ga kalma ta zo a sentence ka ce ga abin da take nufi ba. Abu na gaba, idan kana so ka ce an ɗaga bikin zuwa Disamba, a yanda za ka ce shine the wedding has been put off until December. The wedding has been put off until December. An ɗaga bikin zuwa watan Disamba. Da haka kuma muka kawo ƙarshen karatunmu na yau. Ni ne naku Nura Ma'azzam nake cewa kar ku manta ku danna alamar subscribe domin sanar da ku idan mun ɗora sabon karatunmu. Mun gode, sai anjima.